koma madubin zuciyata. Ina fatan kana tare da ni. Ina tare da ki. Karfa ka bari wani tunanin ya sa wani abin ya same ka. Ka sani idan har wani abu ya same ka ta dalilina ba zan taɓa yafi wa kaina ba. Ya madubin fuskata. Yau dai rabona ya rantse ƙawata, Ramla. Domin kuwa na riga da na rufe ƙofa, shi kaɗai ne mabuɗin zuciyata. Abdallah saurayi mai izza. Haka ne, dama an ce mahakurci mawadaci. Makomai nisan dare gari zai waye ƙawata. Sai dai ki tunce da ke mun yi ragas, domin kuwa ni ma zuciyata ta kamu. Ki buɗe idanuwanki don amsar wannan hatimin soyayya daga gare ni. Ungo biki domin ya zama alkawari a tsakaninmu. Ai kuwa zuban da yatsun sun dace. Zumi, lallai rashinki zai iya sani shiga cikin wani mawuyacin hali da ban sanya zan iya kasancewa ba. A yanzu nan na zurfafa cikin wani kogin tunani na cewa idan aka ce yau ba ni baki, wai ya rayuwarmu za ta kasance. A daren da kika sallama min zuciyarki, gaba ɗaya barci ya ƙaurace a cikin idanuwana sakamakon raya daren da na yi cikin farin ciki da sukuni. Me zai hana mu amince da juna tunda mun zama jini ɗaya, zuciya ɗaya, amma gangar jiki biyu? Wato ina nufin ki amince da ni a matsayin miji a gare ki, ni kuma in amince da ke a matsayin mata ta har abada. Sunan naki saurayin da na duk ɗaya. Don kika ce da shi Abdallah zai amsa. Ga hotonsa. Ko da wata rana za ku yi arba da juna? Sai ki ce masa, ke ce ƙawata ta amana, jiddin wal haira. Abdallah, ni dai so nake ka riƙe ni amana, saboda wajen wannan hatimin kashin mace ne. Ka sani Please, ina zuwa dan ɗan keɓe in yi waya da mai gida. Minti ɗaya. Hello? Ramla? Amincin Allah su tabbata a gare ki, ya ke wannan inuwar bishiya mai lullubin alkhairi. Abdallanki ne a har kullum muke ce miki barka da wannan lokaci. Yawwa, barka. Na fatan kana lafiya? Tare da godiya bisa kulawa da nake samu tare da kai har da kalamunka tausasa da ke faranta mini zuciya. Ina so mu yi arba ne da kai. Ba na minti kaɗan in gama da mai gida. Ina zuwa. To shi kenan masoyina, ina jiran zuwanka. Ai kuwa in haka ne ni ma barin kira nawa. Kwarai kuwa, kin ga sai su kulla abota a gabanmu. Oho, ikon Allah. Mai gida. Yanzu fa muka gama waya da shi kuma duk ya ji abin da na ce, ya fahimce ni saboda Allah da Annabi.
in ban je na gan shi ba gaskiya shi hankalin shi ba zai kwanta ba. Da Allah mu je in samu in raka ki, in je in same shi dai hankalin shi ya kwanta, sai ya gani dai hankalin shi zai kwanta. Gani ko? Da Allah mu je mu je. Abdallah! Abdallah? Kin san shi ne? Wai a ce Abdallah ni zai wa haka yadda na sadaukar da raina a kansa? Yau sati guda kenan ba mu haɗu da shi ba saboda ya san abin da ya yi na rashin kyautawa? Wallahi irin wannan halayyan na tsana a rayuwata a ce an haɗa soyayyata da wata. Amma bari insha Allahu yau zan sake bin wannan hanyar da na san yana yawan bi. Za mu gauraya da shi insha Allah. Abdallah, Abdallah. Ai dai ba za ka ce ba ji ni ba, idan ma baka ji ni ba, ai ka ganni. Ko za a ce an ci moriyar ganga ne, an yada koranta. Zumi, don Allah ki yi haƙuri, ki saurare ni. Jiya ina ta faman kiran wayarki, sai dai in ji switch off. Abdallah kenan. Samari 'yan lalle. Ashe gaskiya ne da ake cewa kowane gauta ja ne. Ku dai maza yawancinku duk halinku guda ɗaya ne. Wajen yaudara ba ku da geji. Zumi, abin da nake so da ke, ni na san cewa ke ya ce mai cikakken hankali da tunani. Don Allah ki yi haƙuri, zan yi bayani domin warware mana wannan sarƙa. Amma fata na idan na yi magana ki fahimce ni. Ni kam a tunanina a shekaru sai dai a ce mun jera. Ban ƙi ba 'yan kwanaki ko wata shi ma idan ka bani. Kai ni fa barka ji zuwa na mita ta ƙare in dawo maka da zoben da ka bani. Tun da yaudara ka ta riske ni. Zobe kuma? Me ya kawo wannan magana? Yo Allah, ina da fatan wannan wasan kwaikwayo ne Abdullah. Ina roƙonka da gaske, kar ka yi min haka. Kar ka yi sanadin hallakar da rai da bashi da haƙƙi. Wayo ne Ramla, ramari ne Allah. Kai ya kai mu ga haka, ki tsaya don Allah ki tsaya ki fahimce ni.
ki saurari abin da nake so in gaya miki dan Allah. To shikenan, tunda ka dage kana da abin cewa, ina sauraron ka, Romeo angon Juliet. Abu important sai su dame ka. Haba. Ka ɗauka mana, ai lokacinka ne, ɗaya ce daga cikin mumu ukun da kake yaudara. In ya so, sai ka ce mata kana ganawa da mai gida, ta ɗan baka lokaci, ko ba haka ba? Yan ce Abdallah za ka kashe wa waya? Ni Ramla ka kashe wa waya. Abdallah ka yi babban kuskure da haka kashe ni waya. Kamar yadda ka yaudari zuciyata, ka sa ta kamu da sonka, ya zama dole ni ma ka yi wata zuciyan gurbi a cikin taka zuciyan. Domin kuwa aure ni da kai ba fashi. Zumi, so nake fa ki sani duk duniyan nan ban da kamar ki a fagen soyayya. Ke kaɗai nake muradi. Gaskiya ne, na ji daɗi kuma na yi murna, na gode, ikon Allah. To, na ce ba, su sauran 'yan matan ya za a yi da su, a sasa a bola kenan? Abdallah, na ce maka ka daina yaudara, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce ba. Ka sani, fagen soyayya sai dai na ce maka sorry, amma na riga da na daɗe da shan kwana, na barka a gefe. Kuma dai me kika ce, ki ce daidai ne, lokacin ki ne, ba damuwa. Abin da nake so kawai ki sani shine, ni wannan 'yan mata da kika gani da su, ƙanwata ce da ƙawarta, kuma borin kunya ta yi da ta gani, tana zaton cewa ko na gansu shine suka yi wannan kira, saboda an riga an raba ta da wannan ƙawarta, to ya ba za ta yi borin kunya ba. Ni na riga da na yi bayani kawai zan tafi. In kin nemi ƙarin bayani kuma a shirye niki. Dakata, ina buƙatar ƙarin bayani. Ya kamata ka warware ƙullin da kai, ka fahimtar da ni yadda zan gane. To, lallai kam yau za a yi ta kare. Wai ramin me ya zagi mai, amma dai bari na ƙara tabbatarwa. Lallai kan Abdullah, ka kashe waya, amma ka sha min ka gani na zuwa gare ku. Wannan kira da kika ga sun yi min rudani ne kawai, kuma ni rudani da na samu na rasa. Idan har ƙanwarka ce, me yasa lokacin da suka ganka suka kwalla maka kira, a lokacin ka gigice, ka ɗimauce, ka rasa inda zaka sa ranka? Yawwa, to an zo wajen. Na ji daɗi da kika min wannan tambaya. Ina sauraron ka. 'Yan matan nan da kike gani, ƙanwata da ƙawarta ce. Ruɗani da kika gani na yi, abin ne ya ɗaure min kai, saboda ke kin san ni, kuma kin san halina, kin san abin da zan aikata. Ina tsoron ta yaya zan yi mata magana a gaban jama'a. Shin yaya za ta ɗauki wannan magana da zan mata faɗan? Kata ce na ci mata mutunci, cin ɗan adam ba kyau, kin san ni. Ina karrama ɗan adam, ba na wulaƙanta ɗan adam, ko daidai da misali zaratin ba na haka, ba halina ba ne, ke kin sani. Na rasa ni ta yaya zan bullo mata a gaban jama'a, a ce ga ki ga ta ga jama'a. Na san da wace manufa za ta ɗauki faɗan da zan mata, kar ta ce na wulaƙanta ta. Allah fa ya karrama ɗan adam, ba na wulaƙanta ɗan adam, ke kin sani, sai dai ki ba wani labari. Haba mana, kin fa san ni fa, yau ne? Tsakani da Allah fa, mutum fa shi ke ja ma kanshi fa abin da zai zo ya dame shi fa. Mu fa yi maganan nan fa ta fatan baki fa, ido da ido gani ga ki fahimce ni. Lallai shaidan ya kusa ya sani na yi asara. Don Allah don annabi ka yi haƙuri ka yafe mu. Haba da Allah, ki tashi don Allah don annabi. Me na tsugunawa saboda Allah saboda annabi? Ko Allah fa muna mashi laifi ya kyale mu, haƙuri yake da mu saboda Allah. Haba, ni wannan magana ai ta riga da ta wuce, ta fi ruwa gudu. Me a ciki? Lalle wannan al'amari ya zame mana tarihi a cikin rayuwar soyayyar mu. Kenan, Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Kai 'yan samari. Dan Allah ku taimaka ku yi mana picture. Ke kauce ki bani wuri a mana selfie da ni da saurayi na Abdallah. Ko baki da labarin cewa ai mana baiko da ni da shi? A lokacin da Abdallah ya fara min magana, kamar ba zan amince mishi ba. Sai gashi sansa ya zame min masifa a yanzu. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Assalamu alaiki, ya ke wannan kyakkyawar halitta, kyawun shiga, diri kai har ma da sura. Domin sallama kuwa ita ce kima a zahirin mutum ko da ko a ce ba shi da gaskiya. Abdallah nake, in kin kira ni a koyaushe zan amsa. Sallama dai zan ansa. Ba tambaye ka sunanka a zabaibai. Sunana Rashida. Ina ji da an biya bashi hankali ya kwanta ko? Suna mai kyau. Ni dai so nake ki ɗauki hatimin da na baki, amanar soyayya ta a gare ki. Duk ya duk rintsi babu mai raba mu, domin kuwa mai raba mu sai ya shirya. Kuma na riga na daɗe da tafasa, ba na tsoron ƙonewa a kan soyayyarki. Wato ma'ana, ina nufin na riga da na yi nisa a cikin tafkin ƙaunarki. Ke kaɗai ce ɗiyar da na fara tunaninta tun a mafarki, kafin in ganki a zahiri. Dama tuni zuciyata ta yi nisa wajen farauto mai raya min ita. Sai gashi kawai zuciyata ta dace da kai. Dole ne a gare ni in rike ka gam domin kar ka kuɓuce mu. Ni dai fata na Abdallah na ga cewa na mallake ka ni kaɗai ba tare da kowace mace ba. Kuma ka rike ni amana. Aure da ni da kai babu fashi. Ki sani Rashidat, ban da kamar ki har abadan abada. Abdullah. Na'am. Fata na shine na mallake ka. Ina so ki sani da cewa Rashida ba fa aure kan titi, zuwa na gidanku ya zama dole. Sai dai ina so ki dan bani lokaci in kinsa, shine kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wai ko kunya ba kya ji?
girma dai ya faɗi. Wai an ce raƙumi ya shige ruwan tsaki. In dai soyayyar Abdallah ne gaki gashi mun bar miki shi. Abdallah, kana jin maganganun da wannan yarinyar ta gaggaya mini a gabanka, kana ji kuma kana gani, amma uffan baka ce mata ba. To, ni banda abinki, ni me zan iya ce mata saboda Allah, kina gani ba. Kuma irin wannan kin san su ga yadda suke. Saboda Allah ni ke zan jinjina wa mama, wanda har kika rike girman ki kika kasa cewa komai har ta wuce. To ni me zan ce mata? Ai ita ba tsarata bace ba. Ai ni babbar yayarsu ita ce sa'ata. Me zan ce mata? Amma ya kamata duk da haka ka yi wa tufka hanci. Takakkiya fa umma ta yi har zuwa gidansu domin wai ta rabu da kanwata ba, saboda ta san cewa ba yarinya ba ce mai kintsi. Kuma ba ma wannan ba, in kika duba abin da ta yi wannan a nan gabanki ai ya isa ya nuna miki cewa ai ya ce mara mutunci, ai ke dai kin gani dai gashi. Wannan gaskiya ne, amma ya kamata duk da haka ka yi wa tufkar hanci. Dan ba zai yiwu ina ji ina gani ina tare da kai ba, wata ta zo ta ci maka mutunci ina kallanta na kasa yin komai ba. Ba zan ɗauka ba wallahi, ba zan yarda da wannan tsarin ba. Duk da haka ka yi wa tufkar hanci, dan ba zan ɗauki wannan renin ba. A'a, kawata, wai ina za ki kai ni haka kina ta jana da sauri haka? Ke dai ki zo mu je, ke gane wa idon ki wurin ba nisa. Aiko mai raba mu sai ya shirya. Abdallah, aure ne kawai zai mana maganin wannan lamarin. Idan har ka shirya, to ni a shirye nake. Shi kenan kadai. Aiko kin ga an riga an yi ma an kashe bakin tsanyan wannan lamarin. Wa zai ga Abdallah ya zama angon zumi? Wa zai ga Abdallah ya zama angon zumi? Kwarkwasa sarkin naci. Ai na daɗe da jin labarinki. A shi dama har yanzu baki rabu da shi ba? An dai ji kunya. Gaskiya Ramla baki kyauta min ba. Da na san nan zaki kawo ni wallahi da ban biyo ki ba. Ki yi hakuri kawata. Na kawo ki ne domin ki gane wa idonki. Kuma ki cire shakku da ke cikin zuciyarki. Saboda wannan mayaudari, maci amana. Ga zobinka. Gaje Allah ya isa ba zan yafe maka ba. Zobe kika ce ya baki Ramla kamar yadda ya bani. Amma dai ca kai mini ƙawar ƙanwarka ce wacce muka gan ku tare har suka ƙwalla maka kira. Amma in haka ne menene haɗinta da zobe? Ki haƙuri Aunt Teresa. Ramla, dan Allah ki bar maganan nan. Allah haɗa kowa da raban shi. Kai Abdallah, kalle ni da kyau. Na fi ƙarfin yaudararka. Ko baka ji sunan da ta kira ni ba ne? Reza, ba shakka ni ce Reza mai kaifin yanka. Ko da ka ji an ce min zumi. Zumi yana nufin zuma kenan. Ga zaƙi ga harbi. Ka gane ko? Don haka na dai saka yade. Don ka fahimta. Kin ga ko? Ai muku ba mu ja da yayarmu ba. Tunda ya ce shi yayan ƙawarmu ce. Wannan gaskiya ne. Allah ya huci zuciyarki. Dama aka ce in so cuta ne, haƙuri ma magani ne. In dai ni ce daga yau na haƙura. Ni ma na faɗa ne saboda ɓacin rai. Amma Allah ka yafe min domin babu kyau ka kira mutum da sunan da ba nashi ba. Domin na san Abdallah ba zai nufe ki da mummunan kalami ba, sai dai maganar aure. Kuma ai namiji mijin mace hudu ne. In Allah ya sa mun zama matan shi duka ai ba laifi bane. Allah ya raba ni da auren da aka gina shi akan yaudara. Na fi ƙarfinsa wallahi. Ke da Allah munafakar banza? To ki sani ba wani daddaɗar kalamai da zaki faɗa wa Abdallah domin ya amince da soyayyarki. Balle ma ki sa ran ya aure ki. Amshi zobanka na ƙarya na yaudara. Kuma ka sani kar ka ce ban gaya maka ba. Ko a hanya idan ka ganni kai min magana sai na wulaƙanta ka. Sai ne maka wulaƙancin da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
mayaudari, macuci, azzalimi. Ka gane ko? Anti tsaya kin ga anti. Na san waccan makiran yaudarar junansu suka yi. Allah ya toni asirinsu. To ke maki san na yi tun da an yi ta takare. Rashidat, dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Tsaya ki ji abin da zan fahimtar da ki. Dan Allah ki tsaya mana. Ki ji me nake so in ga miki. Na'am? Magana tsayawa da kai? Ai ta riga da ta ƙare. Ko ka manta abin da ya faru yanzu ne? Ka manta abin da ya faru yanzu ne? Amma ki tsaya ki fahimce ni, ki ji me nake so zan gaya miki. Kar ka manta sanadiyan wannan abin da ya faru har ka sa ka wancan mu ya rabu. Kaga ainihi kana da laifi. Mu ma muna da laifi. Ni ma ina da laifi. Tunda har na bari muka fara soyayya da kai ba tare da sanin iyayena ba. To kaga wannan ai ba karamin kuskure bane. To menene mafita kan wannan lamarin? Mafitar ita ce inda a ce ka nemi izini a wajen iyayena da duk hakan bata faru ba. Yin hakan shine fi dacewa akan kowace ƴa mace. Duk wanda ya zo neman ta ya fara tuntubar iyayenta domin su bashi izini. Kaga in ko aka yi hakan, Allah ya sa ma'auratan juna ne za su fi ganin mutuncin junansu. Haka ne Rashidat. A gaskiya mu samari muna yawan aikata kuskure mafiya yawancin lokuta a irin wannan lamarin. Kuma na ji daɗin wannan magana taki. Gaba ɗaya har jikina ya yi sanyi. Na ji maganan nan har cikin zuciyata. Ya Allah, ina roƙonka da ka yafe mu da kuma duk mai aikata laifi irin wannan. Rashidat, na gode, za ki iya tafiya abinki. Zan turo gidanku domin a nema min izinin aurenki. Lalle kuwa wannan magana taki ita ce mafita akan duk wani wanda yake ƙulla soyayya, in ma mace ko namiji. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.